bai baki magana ba shi kale bale tare da mutane a'a ya naga hannun ku wasika gurin shugaban kasa zamu mika zan iya zama wa speaker yi abin da ka saba da kisa kon ka mika cikin wasikan namu na yau yar nasiha ne don mutane sun fara raina mutane shin wai shugaban kasan nan sa'an wasan ku ne shi ya zabi kansa ma ko zaban sa haka ne naga shugaban kasan nan zabu mu ne kada mu manta cewa kamar mu dan adam ne zai iya daidai kowa kasi haka ne in ya kuskure mai zai hana mu yaduwa ne amma meye matsalar mutanen mu ne mun buge zinin wasaki mun ba shi shawara ne misali shugaba tausayawa mutane al'ummar ka suna cikin musifa ne da sanin ka wasu suke kwana da yunwa ne yan kasa yau suna cikin hukuma ne har wasu na nadamar zaben ka ya haka ne shugaba bayan da za a sassauta mana ne a gafarce mu muna tausayawa kanmu ne ba umarni bane mun zo da yar shawara ne bisa tsarin shugaban mu zaka dube mu ne a tausaya a tallafa a duba mutane yanzu mu mun hakura da lantarki mun hakura da titi wannan duk da sauki abin da zamu dan saka a baki idan da hali shine muka fi so yayi sauki akan shi ne talakawa suka firaki mai bayarwa na rukon a bashi ya sa a baki yau talaka na cikin wani hali yayi bada cikin nutsuwa yana babu hali muna tattata rukon mu idan da hali abin ciye wadata har a gidan mara hali muna sa ran ajiya taimaka mana mun zabe ka da sa ran zaka kyautata mana mun san buri ka kasar ka gyara mana amma bangaren abin yunwa na kallaba mana don Allah don Annabi tausaya mana shugaba tausaya mana.